Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyon mu. A yau za mu nuna muku yadda ake gyara bidiyo, ma'ana idan ka je YouTube ɗinka kana kallon bidiyo ba kiliya, shin ta yaya za ka gyara shi ya koma mai kiliya? A yau za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo da muka yi muku insha Allah. Idan wannan ne farkon zuwa, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Da farko abinda zaka yi, zaka shiga YouTube. So amma ni gaskiya bana da YouTube saboda ba waya ta bata da Play Store, amma insha Allah zan nuna muku yadda zaka yi ta Chrome. Eh, zaka shi shi ma kamar YouTube ne da zaka shiga. Da farko zaka shiga Chrome ɗinka, gashi nan ta kawo mu wannan fuska haka. Eh, mu dan danna san hita da wannan, sai mu shiga YouTube. Ya ka dan jira shi ka dan zai bude. To ni yanzu a cikin wannan zan je in zabi bidiyon da nake so. Gashi nan ina dubawa. Yanzu ni bidiyon da na zaba nake son kalla, wancan bidiyon nake so in kalla mai sojojin nan. Saboda haka gashi nan na danna, gashi nan ya bude, amma ba wata kiliya wadda ba ma na iya gane me ake yi a cikin shi. Saboda haka yanzu abin da zan yi insha Allah shine sai in danna wannan nest din. Dan na danna nest, sai in danna bidiyon, ma'ana zai nuno min wancan abin. Gashi wani guri can an sa alamar setting, in danna shi. Idan na danna shi ga wani guri an sa caption, an sa quality, an sa speed. Saboda haka nan speed ne na nan kara bidiyon gudu, sai in zo nan in danna wannan auto quality din nan, ma'ana idan na danna wannan quality din zan shiga ga wani guri sai an sa 720 fi, sai in danna shi saboda shine high quality. Saboda haka yanzu sai in kai hannu na kan shi, sai in danna shi. Idan na danna shi, in danna okay. To yanzu insha Allah ga bidiyo na nan ya koma clear. Kowane bidiyo in dai bai da clear, haka zaka bi ka je ka mai da shi high quality, ka kalle shi da clear ya ba tare da wannan ba. Ko mun rashin clear shi, in dai ka sa shi a wannan high quality din, YouTube za su goge shi su dawo ma da shi lahiya lau kana kallon shi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.